To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh na kuwa fata na gari game da ajiyar fata na zai kira sai da wani da mutane da wani da suke kira musu ke tura mana sabon ta suke kira musu ke mana tambayoyi suke kira musu ke tura mana sabon ta domin ƙarin bayani. To muna kuwa fata na gari sosai to muna godiya sosai game da muka saba shigo muku da manya asiri a cikin wannan gida na mai albarka wato dan Malam TV. Yau kuma Allah ya nufi muna dauke da mujarrabin asirin tasarifin kuɗi nan take a cikin sauƙi. Insha Allah rabi amma wannan ƙaramakin tasarifi ne wannan miliyan 5 yake fitarwa daidai kuma dala ne. Insha Allah rabi idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka danna subscribe sannan ka danna alamar saboda mu sake sa bidiyo za ku riƙa samu kai tsaye. To kamar ne da kuka sani kuma kamar yadda muka saba shigo muku da manya asiri a cikin wannan gida na mai albarka wato dan Malam TV kuma muna dauke da gingime mai mashahurin kasar goma asirin tasarifin kuɗi na miliyan 5 daidai wa daida. Insha Allah rabi kamar da kuka sani turaren shambutu shine ke wannan